wasu sun tafi sun dawo, gani anan ban maje ba, sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Allah na san da ina sabanka ba zan rufe komai ba, amma zunuban da nake ba za su rage ka da komai ba. Na roƙi kaman abuwar ka ba dan na muka daidai ba, dan wanda kiran sunansa yake saka kafin rai kyarma. Wasu sun tafi sun dawo, gani anan ban maje ba, sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Kai salati mai kaurin da ya zarce sama'u abun nauyi, ka daɗa wa mu'azzam Muhammadu Ra'ufu mai tausan bayi. Sa'alaye a sahabu abinda ake so duk sun yi, sanya auliya wallahi rijalullahi abun nema. Ya umma ina maulaki min ɗauke ki da gaggawa, ina so in je Madina tun kafin ni zamo gawa. Lokaci kuma na ta kurewa ga kabari na dannowa, na yarda idan na je can a ɗauki ruhi na can ma. Wasu sun tafi sun dawo, gani anan ban maje ba, sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Assalamu alaika ya mai kiyo ka kara min sarki, assalamu alaika ya madaniyo na dane ni zan sarki. Kaban ajiyar sirrin nan wanda ba a kai banki, ka bani sirrin soyayya mai saka mai ji na kyarma. Dan adam in baya son ka ruhin bai masa rana ba, jasadi in bai hidimar ka ba za ne raba sa da gawa ba. Ba gaban mu ake sukar ka bada bawa bai sake ba, ba a sukar ka gaban mu a kwanan mutum bai kai can ba. Wasu sun tafi sun dawo, gani anan ban maje ba, sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Wasu na ta yi min labarin garin Madina akwai daɗi, ni'imar da take a cikinsa ba a sayanta da kuɗi. Ni kuma yana jin daɗi idan hane wannan taɗi, sai dai kuma ba ni da hali gashi jikina na kyarma. Tafiya ce mai nisa kuma insha Allah sai na je, jasadi zai iske ruhi don ruhin tinishi ya je. Ba dare kuma ba rana yana fadar mai kyan saje, jasadin ne ya kasa domin zunubai nasa sun girma. Wasu sun tafi sun dawo, gani anan ban maje ba, sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Gari ya waye na yi jigun ban karya kumallo ba, ina ta hawaye na ji shiru sako bai zo min ba. Na dai san za ka kira ni Ra'ufu ko da ba yau ba, tausayin ka yana da yawa ba za ka kula da halina ba. Duka inda mazaje kan je insha Allah sai na je, magana ce kan soyayya don haka babu mutum canje. Ina neman sirrin so Allah ya zan wanzance, ni fada da fadar ka dan na san da fadar ka akwai girma. Wasu sun tafi sun dawo, gani anan ban maje ba, sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Ai ta hankuli jama'a hakan Allahu ya tsaro, yadda duk Rabbana ya nufa ka zamo to ba wani mai kwauro, mai neman yin taya ai kun san bai shukar gero. Wasu wai suka ce mai waken suya bai tsoron kwaro.
shi da ɗaya a cikin bayi ba su kai can ba. Wasu sun tafi sun dawo gane a nan ban maje ba. Sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Duk alkhairin da ka gan shi a gun bayi ba waiwai ba. Sanadi na Mudassir ya sauko don mu ba mu kai can ba. Ba mu kai Allahu ya ba mu ruwan sha ko abinci ba. Ba dan Ahmad ba da san mai da kasan ba kago ba. Mai tafakkuri yayi tafakkuri ba zai tuna komai ba. Kadarin masu magun Allah ba za shi karshe ba. Mu muna ta kwatance ne amma fa ban mu yi komai ba. Harshen bayi ba za shi yabe sai kai sageji ba. Wasu sun tafi sun dawo gane a nan ban maje ba. Sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Ya Salimul Qalbi na roƙo ka cire ni cikin kunci. Zuciyata na mararin ka idan mun sadu cikin barci. Ka bani abin da ake cewa aljudu da larabci. Ka bani abin da yake baiwa marasa yanci. Lokacin tafiya na zuwa inda ya Allah ya kawo. Wata rana zan daga hannu in ce to sai na dawo. Za mu tashi a nan mu haye sama mun tafi to sai mun dawo. Sai Madinatu mai haske inda zuciyar mu take kiwo. Wasu sun tafi sun dawo gane a nan ban maje ba. Sai yaushe za ka kira ni Madina Rasulin zo nima. Madina akwai alfarma garin Madina akwai girma. Ko a barci ina ganni ciki sai ruhi ya suma. Kadirin wa muridun alkudu suka yi min alfarma. Karka bar ni cikin halin da nake ka kara ran dama. Sai ni ji kamar a garin nake nan da ban hau jirgi ba. Zuciyata na kuna ga ruwan ido bai sauko ba. Assalamu alaika ya ayyuhan nabiyyu suturtacce. Assalamu alaika ya muntahal muradu wadatacce. Ya giyasul mustaghithina ya mai dauke nauyi. Shugaba lamarinka yana sa jin zafi a cikin sanyi. Mai gida dan Allah kar da ka bar ne da munin halina. Shugaba dan Allah kar da ka bar ne da raunin ruhina. Shugaba nan zan sa aya bana so mu yi ban kwana. Shugaba ka kula ne da irin kular da ba zan kula kowa ba. Ina so in je Madina ne duk da ban aje komai ba. Ina so in je Madina ne gani ni ba kowa ba. Shugaba dube ne irin dubin da ba za ni ga kowa ba. Rayuwata ko mutuwata ni kai ne ka zaman bango. Ni gida in ba a kiran ka take gidan zai zan kango. Rabbana yi salati ga da Hamidu mai halin ingo. Dai isarsa kira gurin bege a Madinatu mai